كساكا مزد عن قيري البركة شمع القرآن على رمى بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى الخير الهادي إلى طريق المستقيم دينا قياما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين أما بعد يوم مسلمي nagarin saranci kuma saranci local government mune muku gaisuwa irin ta addinin musulunci sai da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalam godiya ta tabbata ga Allah da yayi mu ya ba mu dama ta ziyarta wannan gari mai albarka shine saranci local government Katsina state a wannan rana ta talata wadda ta yi daidai da uku ga watan 11 shekara ta 2020 miladiya kamar da malaman tarihi suka faɗa Allah ya so da ikon shi matsaya a wannan unguwa daidai wannan kofar gida domin ta yi dan uwan mu murna da alqur'ani ta essa da ya bada ranar juma'a ko asabar juma'a ko muna addu'a wannan aure da aka daura Allah sa albarka a cikin sa Allah ya bada zuriya tayyiba sauran aurareki da aka daura da wanda za a daura nan gaba Allah sa albarka a ciki wanda ke son auren mai da hali Allah ka hore mai abin da zai aura mai tsaye Allah ya bashi ikon yin biyu mai biyu Allah ya bashi ikon yin uku mai uku Allah ya bashi ikon yin hudu mai hudu Allah ya bashi abin da zai rika cikin sauki muna addu'a wannan gari na caranci da masu kudin garin da masu mulkin garin da malaman garin da talakkawan garin Allah ya zaunar da ku lafiya Allah ya karo sabon arziki da kwanciyar hankali a cikin wannan gari mai albarka da saranci to ya al'umma mun zo da alqur'ani a wannan gari na saranci kuma da mun same ku da shi mun zo dan mutum mutuncin wani ba ko dan mulakanta wani ko dan mutozarta wani mun zo mu tunatar da kawunan mu saduwar mu da Allah mun aiki ne wanda Allah ya aza mana mu da ku dan don Allah ya halice shi to Allah madaukakin sarki ya aza masa aiki na sauraron alqur'ani da kuma aiki da alqur'ani shi sa muka zo a wannan gari mai albarka domin mu karanta littafin da muka same ku da shi domin akwai tafiya gaban ira ce tafiya lafiya amma dan adam ya manta yana ta buge bugen shi na duniya kamar ba zai koma ga Allah ba kuma duk irin yadda ka dade duniyar nan sai ka fatta kuma inda Allah ya gama da dan adam in za ka shekara 1000 kana jin dadi to radda dadin ya wuce bala'i ya zo na sakan ɗaya sai ya mantar da kai jin dadin nan na shekara 1000 gaskiya sai Allah madaukakin sarki ya ce abaraita immatanahum sinin Allah ya ce abaraita ko kaga immatanahum sinina
idan muka ziyar da mutane dadi shekaru masu tsawo duk wata wahala bata shafi mutane ba suna zanna lafiya ga jin dadi ga kwanciyar hankali ga wadata sai abin da suka ga dama za su ci yaya summa jahum ma kanu yu'adun summa sannan jahum ma kanu yu'adun sai zo masa abin da ake masa alƙawalin sana azaba yaya ma abde anhum ma kanu yumattaun sai aka ce ma agana anhum ma kanu yumattaun Allah ya ce ba zai wadatar da su ba abin da ake ziyar da su dadi da shi don haka diyar da ka ji dadi na tsawon shekaru in jin dadin ya wuce wahala ta zo sai ka manta da wannan jin dadi don haka ya al'umma kan mu yadda rayuwar wannan ta duniya ta bude mu domin kwana kaɗan ne mun bar duniya mun koma ga Allah sai Allah ya ce ya hasaratan ala al-ibad ya hasaratan ala al-ibad saboda mi ma yadihim min rasulin illa kanu bihi yatahazun Allah ya ce ya hasaratan ala al-ibad ya nadama ya hasara akan bayi ma yatihim min rasulin wannan manzo bai taba zo ma mutane ba suka dauke da daraja illa kanu bihi yastahzi'una sai sun kasance su ne ma manzon izgiri don haka al'adar mutane ce duk wanda ya zo masa da abu na kwarai zaka ga ba su lale da shi amma duk mutumin da ya zo da abu na banza zaka ga shi ake tara hannu bibi shi ake so shi ake mutuntawa shi ake girmama Allah ya ce wannan manzo bai taba zo ma mutane ba suka dauke da daraja ba ce sai sun kasance su ne mai izgiri ya ce alam ya rau أَلَمْ يَرَوْا كَمْ هَلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ أَنَّهُمْ إِلَيْهِمْ لَا يَرْجِعُونَ الله يتي ألم يروا شي متاني باسا غني كم أهلكنا قبلهم من القرون سو نوى ني مكا هلكت دا نغبانو سو شيكرو دارورا دو wani wanda kake jin labari ne ya al'umma in bacin qur'ani baka masanan an yi shi yanzu adawa in bacin qur'ani ba mu sanin an yi adawa akan kasa ka kausan saboda karhin da Allah ya fasu da lafiya da dadewa ce maluhu suka yi sai mahudu suka yi mu da Allah kawai ai fa karbi saboda Allah ya ba su fawa ya ba su karbi ya ba su girma biye da kowa suka ce ma annabi hudu mu da Allah kawai ai fa tsananin karbi kudiba yadda annabi salihu ya shawo yan mutanansa kudiba annabi lut yadda ya shawo halan mutanansa kudiba annabi musa kudiba kahurci irin na fir'auna shine yadda a wace wa shi Allah shi sa Allah ya ce shi mutane ba sa gani so nawa ne muka halakar da na gabanu su shekaru daruruwa annahum ilaihim la yarji'un Allah ya ce su wadanda aka gama da su ba masu dawowa bane sima masu rai bayani duk wanda ya taba mutuwa sarance bai taba dawowa bai ce ga yadda lakira take haka san wannan kawai ya ishe ka a gun lura ka gane cewa ka tsaya ka yadda da Allah shine mafi alkhairi wurin ka gaskiya saboda duk shakiyancin shaki in ya mutu shikenan shiru zaka ji duk kudin mai kudi da ya mutu shiru zaka ji duk ilimin mai ilimi da ya mutu shiru zaka ji tun ana tuna shi sai an waye gari ba ma mai tuna shi shi sa Allah madaukakin sarki ya ce shi wani mutane ba sa gani so nawa ne muka halakar da na gabanun su shekaru daruruwa wanda su na gabanun mu Allah madaukakin sarki ya ce wa amaruha aksar wa amaruha aksar mimma amaruha Allah ya ce sun rayar da kasan nan fiye da yadda mutanen yanzu ke rayar ta duk wasu gine-gine da ake nakawa mutanen da sun yi gine-ginen kawa duk wani abu da kuke na ado ko kai shiga mai kyau ko kai gida na kirki ko ka auri mace ta kecele ne ko noma ko mi za a yi ya al'umma ci gaba mutanen da sun yi mu samu ci gaba Allah ya ce walaqad makkannahum fil ardi walaqad makkannahum fi ma'in makkan
na kumfi Allah madaukakin sarki yace hakika mun ba su matsayi irin matsayin da bamu ba ku su mutanen da Allah ya ba su matsayin da bai ba na yanzu irin wannan matsayin ba washe kai yanzu in kana da hankali bai kamata ka tasa saban Allah gabanka ba ka ce shi ne abin da ke burge ka shi zaka yi shi ne ke gabanka bai kamata kai wannan ba Allah ya ce su na da mun ba su matsayin da bamu ba ku irin shi ba waja'alna lahum sam'an wa absara wa afida Allah yace mun sanya musu wani irin ji wanda ku ba mu sa muku irin wannan jin ba wa absara kuma mun sanya musu wani irin gani wanda ya bana ku su mutanen jiya wa afida kuma mun ba su tunanin da ya yi naku sun yi ku fikira amma duk da haka fama Allah ya ce wannan abun bai wadatar da su komai ba lokacin da suke jayayya da ayoyin Allah ashe raguwar dabara ce dan adam ya rika jayayya da mahalicci ne domin hada ne wanda baka iya ba kana hada da wanda yake ƙarfin ka kaga baka ci nasara ba ko da gwamnati mutum ke hada babu nasara duk ta andancin da zaka ga dan adam na yi wallahi ka tausaya masa domin ba inda za a yi duk inda aka samu shekara 60 yana abin shi kenan ya tashi aiki yan guwa balle duk mai wani abu na illa ya al'umma da waya shekara 10 ana faɗi ne sai kai labari don haka ya ku yan uwa mu ji tsoron Allah duk abin da yake na ha'inci ne mu kaurace masa yau ka diba abin mamaki abin Allah wadai illar da bahaushe zai yi ko in ce ar illar da wato musulmi zai yi ar ne ba zai yi wannan illar ba ya kamata mu makan mu kiyamul layl yadda Allah ya zabe mu ya tada mu cikin musulmi to duk wani abu na illa ko na ta'addanci mu kaurace masa domin in akwai daga kafa Allah ya yi daga ma'ar ne kafa akan kai mai sallah da ka san Allah mai san abu ka je kai abu miskin ku lura duk bala'in da ke faruwa arewa yake faruwa kudu bai faruwa saboda su ba munafukai bane kafirai ne tantar gariya ba su munafuci in za su yi in ba su yi ba su shikenan kai ko musulmi muna bara muna karuwa haka ake rayuwar ai sallah da kai ka ce kai ha'inci a gama sallah da kai ka ce kai sata a gama sallah da kai ka ce kai zina Allah shi kare mu haka ya al'umma ya kamata mu gyara kada mu asara wannan rayuwa ta mu duk wanda ya rayu duniya kiyama ta tsaya ya ce wuta wallahi ba wanda ya kai shi asara saboda ita rayuwar ya guntuwa ce ba wani daɗi da gaji ka dai ga yanzu duk irin yadda kake ta'addanci kana samun kuɗi ba ka da kwanciyar hankali wanda za ka ci kuɗin koko ba kwanciyar hankali cikakke wanda za ka ji daɗin kuɗin sai dai kai talabalabi to kaga shi in kana da hankali kamata ya yi ka tsaya ka ji tsoron Allah ka nemi abu na halal shi ne mafi dacewa wurinka shi ne Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ‘yan kullum wa ‘yan kullum lama jami’un ladaina muhdarun Allah ya ce babu wani daga cikinsu face a wurin mu ne za a halarto da su don haka da mutumin kirki da na banza ya al’umma duka sai mun koma ga Allah Allah ya bincike mu irin ayyukan da muka aikata yaya
وَآيَةٌ لَهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ. Allah ya ce akwai abun lura ga su mutane ga kasa sadda ta mutu. Gaskiya. Dun mai hankali ya al'umma sadda kasa ta mutu. To akwai abun lura wuri ne. Ba ruwa ta bushe. Ko ina. Allah ya ce akwai abun lura ga mai hankali. Domin in duk duniya za mu haɗu da rani mu ce so muke mai ruwa na awa ɗaya. Abun ba zai yiwu. Koko. Na minti ɗaya ma ba mu iya. Duk irin ci gaban da aka samu na Turawan yamma ya al'umma har yanzu ba su iya ruwa na sakan ɗaya. Ashe mai yi mu ruwa ya kamata mu ji tsoro ne. In ya ce mu yi abu mai kokari mu sai mu yi. In ya ce mu bari mai kokari mu hannu. Shi Allah ya ce akwai abun lura ga su mutane saddaka sa ta mutu. A hayayyana ha sai mu rayar da ita. Shi ne sai mu yi ruwa. Shi ne rayuwar ƙasa. Kai kanka da ke kan ƙasa ya ruwan shi ne rayuwarka. Don da an ce ba ruwa ba rayuwa. Shi sa ko yanzu ƙasar da ke da ruwa za ka ga ta yi ni'ima. Ta yi arziki. Wadda ba ta da ruwa za ka ga sai dai a hankali. Shi ne Allah ya ce sai mu rayar da ƙasai. Wa akhrajna minha habban. Allah ya ce sai mu hidda ƙwaya a kan ƙasar. Kakau san hikima ta Allah ya al'umma da an yi ruwa abinda kuka shuka da wannan ma ba ku shuka ba sai ku kai wace. Allah ya ce faminhu ya'kulun. Allah ya ce daga gare shi ne mutane suke ci abinda ake samu cikin gonaki. Yaya. Wa da'alna biha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjalna biha min al'uyun. Allah ya ce wa da'alna biha jannatin. Sai muka sanya a kan ƙasai gonaki min nakirin na dabilai. Kaji. Sai muka sanya gonaki na dabilai sai kaji arewa da kuma ƙasashen Laraba. Allah ya ce da kuma inabi. Wafajjarna fiha min al-uyun. Sai muka keto wato maryamar ruwa a kan ƙasai. Kaji. Yace liyakulu min tamari wama amilatu aydihim afala yashkurun. Allah yace liyakulu min tamari dan mutane su ci daga yayan itatuwa. Kaga sai ma aka kawo lamu ta'ayyir dan mutane su ci wato daga yayan itatuwa da ake samu sanadiyar ruwa. Allah yace wama amilat aydihim ba fa hannuwan sai aikata wannan abu ba. Wama amilat aydihim dan haka ba hannuwan sai aikata wannan abu ba. Allah ne ya maka gero da dawa da gyada da ridin da kake saidawa. Koko domin a ce da ka shukka Allah ya hiddo ma wannan abun da ka shuka. A ce Allah ya ban ma sauran aikin ba za ka iya. Koko ba za ka iya ba. Shi sa Allah maɗaukakin sarki ya ce afara'aytum ma tahrisuna. Afara'aytum ma tahrisun. Allah ya ce ku bani labarin abin da kuke shukawa. Yaya. Antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Allah ya ce a antum tazra'unahu shin ku ne kuke hiddo abin da kuka shuka cikin ƙasa. Geran da kuke sawa da dawa da masara da wake da riɗi. Allah ya ce ku ne ke hiddo shi. Kaka san iyakar ka kaje ka yi huɗa ka shuka. Sauran aiki ka bar mahalici. Allah ya ce to ku ne kuke tsoro da abin da kuka shuka. Ko ku mu ne muke tsoro da shi. Yaya. Law nasha'u la ja'alnahu hudaman fazaltum tafakkahun. Allah ya ce law nasha'u la ja'alnahu hudaman. Da mun so Allah ya ce sai mu sanya abin da kuka shuka sai mu bar abin da kuka shuka a take. Ai in ka je shuka kasa amfanin cikin kasa za ka sa kafa ka take. Allah ce in mun so sai mu bar shi a taken yadda ka baro shi.
a samu sati biyu ko uku ka je je waya eh kaga shuru kaman shugar dosa ga kuma ruwan anai Allah ya ce fa zaltum tafakkuna sai ku wuni kuna tabi kuna mamaki shi irin banza ne koko shika yara ce a ta mamaki Allah ya ce inna lamughramun Allah ya ce lallai mu ne muke azama mutane tara yaya bal nahnu mahrumun Allah ya ce bal a nahnu mahrumun mu ne muka haramta abun muka hana hito yaya abaraidul ma alladhi tashrabun Allah ya ce ku bani labarin ruwan da kuke sha kaji don haka abinci dai ba ku iya hiddo shi kuma an dawo wajen ruwa haka san jibi hikima Allah ka shuka hiddo ma inda za ka tsara gonar ka kaga yaya take ƙara girma ba ka gani koko kanka ma ba ka gani kai kanka ba ka gane sabda kake ƙara girma ko duk da baraka da wayewa ka da ilimin ka baka taba jin sabda ka ƙara girma ba haka sanda komai sai amma koko Allah madaukakin sarki yace ku bani labarin ruwan da kuke sha yaya antum anzaltumuhu min almuzni am nahrul munzilun Allah yace shin ku ne kuke safkar da ruwan daga kilgije Allah yace am nahrul munzilun ko ku muke safkar da ruwa kaga Allah shi ke yi muku ruwan da za ku sha amfanin ku sha yaya law nasha'u ja'alnahu ujadan falawla tashkurun Allah ce law nasha'u da mun so ja'alnahu ujadan sai mun sanya ruwan da kuke sha ya zalci kamar ruwan teku kamar ruwan teku bai sha ruwa Allah ce da mun ga dama ruwan da kuke diba ku sha ku ji dadi sai mun sanya shi ya zalci kamar ruwan teku Allah na da ikon yin haka ƴan uwa amma ka diba bai wanda Allah ya madan adam kuma dan adam ya kasa gode ma Allah duk sabon nan da ake ma Allah ɗan adam ke yi rai ba dabobi ba da ka ji an yi kisan kai dan adam ne ya kashe ɗan uwa ne ko kan ka ji saniya ta kashe ɗan uwata baiki ko akuya ko sai dan adam duk inda ka ji wani ta'addanci za ka ji ɗan adam yake don haka yadda Allah ya mutunta ɗan adam ya darata shi ya fifita shi cikin halitta ya kamata a ce ka mutunta kanka ka yi ma Allah abin da yake bukata domin kai kanka kana bukata a riƙa mutunta ka gidanka kana bukatar da ka ce a yi da ka dawo ka tadda an yi abu in ka ce ban san a ƙara kaza to so kake da ka dawo gidan ka ga ƙara wannan abu zama ina ga Allah da ya yi mu wanda ba mu ya kage mu kuma ya aje mu kan ƙasa ta duk yawan ka baka taba kuro ƙasa Allah ko amma da halitta Allah babu halittar da ke jayayya da dokokin Allah kamar dan adam sai Allah ya ce khalaqal insana min nutfatin khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin Allah ya ce mu muka halicci mutum daga dugo na mali kaji azalanka wanda da zai taba satarka sai ka wanke ta sannan kai ibada Allah ya ce da wannan ruwan muka halice ka amma fa idha huwa khasimun mubin sai aka wayi gari shi dan adam yana jayayya da dokokin Allah a bayyane yace wala an'ama wala an'ama khalaqaha lakum fiha dhibu wa manafi'a wa minha ta'kulun Allah yace dabbobi na ni'ima mu ne muka halice su in aka ce dabbobi na ni'ima guda takwas eh sa'ada saniya ko jinkiya da rago akuya da dan akuya rakumi da rakuma Allah ya ce mu ne muka halice su
lakum fiha mifi'un Allah yace gare ku a cikin dabbobin kuke samun abin da kuke dumama cikin ku asali da gashin dabbobi ake yin gado wanda ake lallabewa irin wannan lokacin da sanyi Allah yace wa manabi kuma kuna da amfani iri iri ga dabbobi sai abin da ka tuno na amfanin dabba gurin dan adam yanzu babu wani abu wanda ake yadda a cikin dabba komai amfani yake tun daga kashin abin da ya sama har ya tsarin hajjinin akwai mahayanta da suke tattara shi ana soya shi ana sayar da al'umma shi kanshi idan aka rufe harawan taki to shi kanshi in ya rufe taki kuma ya abincin kaji shi Allah ya ce kuna da amfani iri iri wa min ha daga dabbobin ne ta akulu da kuke ci kudi ba ni'ima ta Allah ya al'umma dabbar gidanka za ka kama ka yanka in kana da dabba goma kana iya kama ɗaya cikin goma ka yanka ka ci suna gani kuma wani shekara in ka sake su suka ce kiwo dawowa za su yi kuma ka saka ce ba su da hankali suna da hankali irin nasu tunda akwai gidanka ba ta yadda ta faɗa rijiya tana kallo koko ba ta faɗa cikin ruwa ba ta faɗa cikin wuta ba ta bankar bango ko to shi tana da hankali irin nata ba ta shiga wani gidan ga gidan wasu in ta yi kiwonta za ta dawo gidan da take daidai tulkinta a ɗaure ta haka suna da hankali amma saboda Allah ya hure maku su sai ka kama ɗaya ka yanka sauran ba su bari gida to da za ka yi baki uku ka kama ɗaya ka yanka cikin uku to biyun ba su ban kwana da kai ko za su yi kada za su ban kwana da kai ba shi sa Allah ya ce daga dabbobin ne kuke cin nama ya ce ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون الله يتي ولكم فيها جمال دريكو أتكين دبوبون كنا دا أدو شده جمال باراكم يبا الله جابت جمال كنا دا أدو شكل لما رندبوبي حين تريحون لو كتن لكوكا داو كيو don haka in kaga makiyayi ya dawo kiwo akwai ban sha'awa ya taso dabbobin shi gaba ko tumaki ko awaki ko raƙumma ko shanu akwai burgewa shi ne Allah ya ce kuna da ado lokacin da kuka dawo kiwo wa hina tasrahuna da lokacin da kuke sakin dabbobin ku tai kiwo Allah madaukakin sarki ya ce akwai ban sha'awa ya ce وَدَمِّلُوا أَثْقَالَكُمُ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنْفُسِ إِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ Allah ya ce su dabbobin وَتَحْمِلُوا أَثْقَالَكُمُ إِلَى بَلَدٍ suna ɗaukar nauyinku zuwa ga gari wanda lam takunu balighi ba ku iya kaiwa garin illa bishikil anfus sai da wahalar rai ko da ba ku ci yanzu mu lura mun haɗurin karatun nan daga garuruwa daban-daban akwai ƴan kulhe lokal gamma na ga su malam Haruna wanda suka zo daga ƴan Barza akwai ƴan cikin Katsina akwai ƴan Dutsen ma akwai ƴan Bindawa akwai mutane daban-daban ya al'umma dukkan mu sai da muka yi tafsirin tsakanin magarwa da Isha'i muka yi Isha'i sannan muka tau akwai ƴan limu lokal gamma a ce ƙasa za mu taho wurin karatun nan kuma mu koma akwai aiki to amma saboda hikima ta Allah Allah madaukakin sarki ya ce su dabbobin suna ɗaukar nauyinku zuwa ga garin da ba ku iya kaiwa ko da za ku kai sai da wahalar rai Allah madaukakin sarki ya ce inna rabbakum lara'ufur rahim lallai ubangijinku mai rangwame ne kuma mai jin kai yanzu da za ka je ƙasar Sakkwato ka ga yadda ayar nan ke aiki abin zai ɗaure maka kai za ka ƙara girmama Allah ko cikin Nijar ko ƙwarai da gaske yanzu in ka ce wajen gwaron yau ka ga yadda ake labta marakumi kaya za ka sha mamaki wata gudun laɗin ba ta ɗauke kaya kuma yana durƙushe za a labta mai wannan kayan kuma ya tashi
ana ya dora mara komi buhu tara ko goma ko sama da kashi biyar duk tafarnon nan da albasa raquma ke laptop in kaje ka sakoto sakoto ta gaba za ga ka duka hulewa ce ta Allah ya al'umma jibushanin gidanka zaka kama suka tahi huka da su ga yan kananan garba su wasu su sanu kwarzo Allah saka muku da alkhairi mulura ya al'umma shanin gidanka yadda zaka kura suka tafi gona da su kalabta musu katan ice wanda da za a ci ka cike kilometer 2 da shi saman kanka an sara maka rai masu dabbobin zaka daura mawa ka tafi da su kana huka da su kana iya cin abinci su baka ba su ka ci abinci kuma cikin suna aikin da kai ka san baka iya rabi ne amma suna cikin kokarin su zaka rena kokarin ka ce ma dan koranka bugi dunan shike da ce a dauko lala a doka ma wannan san ba yadda yake ga kaya na dauke ga aiki yana yi ka baka ba shi abinci ba kuma kai in baccin horewa Allah ba yadda zaka yi da dabbar gidanka Allah ce awa lama ya rau Allah madaukakin sarki ce shi mutane ba sa gani daga abin da muka halitta da hannuwa mu na dabbobin ni'ima yaya awa lam yara wanna khalaqna lahum mimma amilataydina an'aman bahum laha malikun Allah ce shi mutane ba sa gani daga abin da muka halitta da hannuwa mu na dabbobin ni'ima Allah madaukakin sarki yace fahum laha malikun amma su mutane da sun wawashe sun mallake su kowa yace nashi ne yanzu garin nan in aka ce ka samu kaza ta Allah an sara maka aiki da ka kama ta sai an sanra ma suna koko uwa uba akuya ko tinkiya ko sa ko saniya kasa ma yanzu da an ce ka samu kuya biyar nan an sara maka ita Allah kowace akwai mai ita Allah ya ce wazallalnahalahum faminha yakulun wa minha yakulun Allah ya ce mun hura su dabbobin ga mutane in baccin hore wanda Allah ya yi mu mutane ta dabbobi da ba yadda za a yi da dabba ba yadda za ka yi da dabba gidanka ko dan akuya ya rude wallahi sai an rasa yadda za a yi shi dan akuya kan shi in baccin morewa ta Allah ka hannu wa rasa zai rikice kaga kowa na gudu to malaki da ya rike ido nai ya jijjiga kan shi ya rude ya ruga da gudu za a ga mutane na ta gudu to Allah ya ce mu ne muka hura dabbobin ga su mutane in baccin horewa Allah ba yadda za ka yi da dabbar gidanka amma wanda ya ma wannan baiwai da shi kake tsayayya ya ce kai kaki ya hana ka kaki hannuwa kuma ka gane ɗan ada abin tausayi ɗan ka karayin Allah ya ɗora ma yau duk irin yadda ka kai ga kafirci sai ka mance yadda lafiya take tsakar dare za ka hito kana wayo Allah na duk mutumin da ke tsaranci ka anshe mai Allah ko amma kuma kai ne za a ce ga abin da Allah ke bukata ka rika jayayya ya musulmi ya kamata mu gyara babu abin tausayi kamar dan adam tunda kaga duk bala'i na fir'auna ya al'umma da Allah ya kama shi da azaba sai ne yana dama abin na gaskiya kaka san mutane ya tara yace shi ya halarci kowa ko mutane ya tara ya ce ko akwai wani allah to nike zama da shi fahashara banade faƙala na rabu kuma la'ale kaji fir'auna sai ya kira taro shi ne fir'auna sai ya taro ya kira taro faƙala ana rabu kuma la'ala ya ce ni ne ubangijin kuma fi ɗaukaka ya ce kuma
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من الله غيري ji fir'aun ya ce ya ayyuhal mala'u ya ku taran ƴan majalisa ta haka sai al mala'u masu fada a ji su ne ƴan majalisa da miyagun malamai na fada sai ma alimtu lakum min ilahin ghairi ban sanar da ku akwai wani abun bauta ba bayana in ji fir'aun kaji yace fa auqidli ya haman ala dini qad alli sarhan la alli adli ila ilahi musa wa inni la runu min al kadibin Allah saka barke ya kira wazirin shari'a wato hamana yace ayamani gini da konannan bulo kaji kimiya talibi an san gini da na bolo konan ne ko wanda nunan garin da baka same shi ba wani ne ko matan bolo shi da jan bolo yace a gina man fada ta alfarma da jan bolo la'alli aqtali wa ila ilahi musa yace yayi wa'in hango abun bauta annabi musa kaji yace ai man fada ta alfarma dan in taka in hango Allah annabi Musa alaihi salam to ya san abun bayyuwa da ya buga ya buga ya san dama barazana ce da ya dau hankalin mutane yace wa innal azlamu min al kazibina ko da yake ina zatan Musa ma yana daga cikin makaryata babu Allah amma ya al umma kulura da Allah ya tashi kama fir'aun ruwa wanda zaka sha ya zama rahama gare ka da shi ka Allah ka da fir'aun da mutane ne kap har yanzu bai kwato ba to har yanzu gangar cikin shi tana masa gidan tarihi Allah ya batta dan sa zama abun lura ga mutanen yanzu dan duk ka hurtun da zaka yi ba za ka kamo da rahama ba ko ko fa ya al'umma bai ma samun dama da zai yi abun wanda shi ya samu cikakkar dama yayi abun da ya ga dama amma da Allah ya tashi kama shi ruwa wanda za ka sha ya zama rahama gare ka shi aka kama fir'auna da magoya baya ne gaba ɗaya shi sa ya al'umma babu mutumin da zai kai labari sai wanda ya riƙe addini da daraja shi kadai zai kai labari amma duk wanda ka ga ba addini ya tasa gaba ba wallahi bai kai labari ko me ya zama duniya ba zai kai labari ba don haka ya al'umma aikin nan na Allah da muke ta yi kullum to makala ta ce ce za mu ga taimakon Allah ta riƙe sabbi tun daga nan duniya Allah kira wallahi duk wanda ya rike na hambala ya ce mu rike kiran mu kiran mu ko aka gina imani ya ce ba ce mu rike Qur'anin nan kiran mu kiran mu za mu kai labari domin aiki biyu ne dama in baka yi aikin Allah ba sai kai na shaitan kuma ka lura da mutane haka abu ke ta tafiya ba ka biyo dare ba ka zo ka saurari Qur'ani ka koma to cikin kana tafiya za a ga wasu sun dawo kallo koko ko hira ko sun ta su dije eh ko yawan bushe ya kwarai kau to haka lakirai ma gida biyu ne akwai gidan rahama akwai gidan azaba الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا Allah ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillahi wadanda suka yi imani suna kokari suna yaki a cikin hanyar Allah domin jama'a yakin mu yanzu shine mu je mu yi wa'azi ko kuma mu saurari wa'azi shine yakin gaskiya dan ka dau makami ka je ka yaki wani wannan abu an gama da shi tuni yanzu yakin mu shine duk inda ake wa'azi mu je mu saurara abinda muka ji mu yi aiki da shi mu karanta Qur'ani bakin mu yi fassara mu yi aiki shi ne yakin mu an gama da yaki tun zamanin manzo an gama da yaki tun zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya rabu fada kini Allah ya rabu fada kowa san gaskiya sai dai mutum ya yake da ita Allah ya ce su kuma kafirai suna kokari suna yaki a cikin hanyar shaitan
shi sa ya al'umma duk inda mu'minai suke to mu yi kokari kullum ka ware mu Allah lokacin da zaka ce ka bauta mai gaskiya haka biye ma duniyar nan ko ta samu dai ba dawama za ta yi ba in ma ta dawama kai baka dawama ta daina dadi ma kwata-kwata kuma ta daina dadi wannan rayuwar dan haka kullum ka ware mu Allah lokacin da zaka bauta mai muna ƙara kira ga ƴan uwanmu na karkara ko ku uku ne kuka yadda da Qur'ani to ku tsara makaranta ko ya take da ilimi ake cin nasara ba da jahilci ba don haka ku tsara ba da hada ba ana cin nasara da ilimi da kuma dabi'a mai kyau don haka duk inda kuke ku tuba makaranta ta koyar da Qur'ani a rika karatun baki a rika na fassara kullum a ware lokaci minti 30 ne awa ɗaya ne ku dai ware lokaci cikin awannin 12 kada ka ba duniya ita duka kai asara awo ba za a yi lakira to sai ya zama duniya kawai kake nema zan Allah to me za a auna sabun za a auna don haka mu ware malakira lokaci kullum mu yi karatun baki mu yi fassara kuma duk inda aka ce ana wa'azi i kokari ka ce tun daga sadda kake cikin lada kake haka kuma gidanka inda dan Allah ka ce sannan in baka da damar zuwa ka dau wani abu ka ba cikin masu zuwan ka ba wani wani abu ka ce ko ruwa an sha tun da cewa kai ku yi kokari da dukiyoyin ku duke aka fara bari sannan wa hafu sai ku don haka ashe yaƙin nan za mu yi shi ne da kuɗi kuma da kawunan don haka duk inda aka ce ana wa'azi i kokari ka sa hannun jaranka kanka kai mawa kuma ire-iren wannan ayyukan su ne za a auna ba wai shekarunka za a auna ba ko nauyinka wannan ayyukan da kake so za a auna don haka duk inda ake wa'azi mu daure mu rika zuwa kuma mu tafi dan Allah duk inda mu'minai suke ana son mu da natsuwa domin Qur'ani littafi ne na masu hankali to duk inda mabiyin Qur'ani yake a same shi da hankali a same shi da natsuwa kar a rika gardama da kai kar ka yarda a rika gardama addini da kai a matsayin ka na mai hankali ya taye nashi ka ya naka Allah ya hau eh hau za a yi lakiya Allah zai hisabi duk surutun da mutum zai ma rabu da shi ana ba ma amma su duk abin da za a gaya ma na sharri kan a gaya ma ma yuqalu laka ma yuqalu laka illa ma qad qila lir rusul min qablik inna rabbaka la mudjiratin wa zu iqabin alim Allah ya ce ma yuqalu laka duk abin da za su fadi maka kai annabi sallallahu alaihi wasallam na sharri su ce ma boka su ce ma mawaki su ce ma mahaukaci Allah ya ce to face irin abin da aka faɗi ne ga wasu ma'aikan gabanin zuwanka kaji ashe duk abin da za a faɗi maka kan wannan tafiya ta Qur'ani to an faɗi ma annabawa magana da ta hiwar da ake gaya ma mu gaskiya don haka duk inda mu'minai suke mu zama masu hankali mu zama masu natsuwa mu zama masu lura koyi daga gurinka don haka duk wani hali na kirki a koye shi wurinka ka zauna lafiya da al'umma ba fada ba tashin hankali babu gaba zauna lafiya da su sun gane ko ba su gane ba ka zauna lafiya da su in ana fada addini bai tafiya ka zauna lafiya da kowa fada na mara addini ne bai addini bai fada ka zauna lafiya da al'umma ka kyautata musu su ma su kyautata ma duk inda ake sallah je ka bi sallah Allah mai ce sai masallaci ka zama kai sallah ba shi Allah ya ce mu'minai ku tsaya da muskokin ku ga kowane masallaci wa aqimu wujuhakum 'inda kulli masjid ka ji ku tsaya da muskokin ku ga kowane masallaci kullun nan kulliya ce ba juz'iyya ba Allah ga wata mala kowane masallaci shiga kai sallah shi da baka jama kowa kenan in duk duniya za mu haɗu wuri guda mai sallah kowa sallar shi yake kowa sallar shi yake Allah bai ɗaukar laihin liman ya liƙa mu mamu
bai daukar laihin ma mu wa liƙa ma liman Allah bai wannan. Don haka kowa ibada shi yake. Yanzu nan da muka duro ma yanzu nan kowa duk wanda yazo dan Allah to ana ta rubuta mai lada. Don haka kowa a jakata yake za mai sakamakon shi. Kamar cin abinci ne. In muka kewaye kwanan abinci wanda ya sa hannu ya ɗiba ya kai bakin shi ya ci abinci. Wanda kawai ta kallo shi kenan sai zai ji kamshi. Koko. Don haka mu zama masu hankali ya ku ƴan uwana cikin imani. Ta hanyar mu'amala mai kyau za a fahimci abin da kake yi. Kahuri ma an ce a zamantakewa mai kyau da shi, balle wanda ke sallah. Kuma kakkamanci da Allah ya ganar da kai da ba gane ba yi. Koko, ka zane ka kuntu min kabu, amman Allah wa alaikum fata bayyana. Don haka ce baiwa ce Allah ya yi maku kuka gane Qur'ani. Don haka ka yi fatan wasu su gane. Ka yi ɗabi'a mai kyau ita za ta sa wasu su taho su bi ka a ci gaba da tafiya Qur'ani. Amma da ka nuna mugun hali wanda sai ya ga kamar cikin Qur'anin ka ga mugun halin har abada ba zai da Qur'anin saboda mugun halin ka. Don haka mu'mine su zama masu saukin hali dan irin wannan rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi ya sa Allah ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum wa law kunta fazan balid alqalbi lam fadu min hawlik fa'fu anhum wa tadbir lahum wa sha'irhum bil amr kaji Allah madaukakin sarki yace fa bima rahmatin minallahi saboda rahmar da ta taho ma daga wurin Allah shine alqur'ani dan talahum ka tausa samu mutanen ka kaji saboda qur'ani annabi zama mai saukin hali mai saukin mu'amala ne mai dadin zamani. Allah ya ce walau kunta fazzan da ka kasance mai mugun hali shine fazzan ghalizal qalbi kana kaurara hushi ga zuciya. Allah ya ce lam fadu min hawli. Allah ya ce kowa da ya wace ya baka wuri shine ma'ana ayi duk kima annabi duk daraja shi Allah ya ce da mugun hali gare da kowa kama gaba ne. Ashe kai mai koyi da annabi ana son ka zama mai hali mai kyau ya zama ɗabi'a ka baka hushi da mutane baka gaba da su duk abin da za a yi maka ka yi haƙuri ka kau da kai shi zai sa a ci nasara a daure a cije wannan abu shi zai sa a ci nasara. Mutum na ƙin ka kai ita yi mai arziki. Mutum ne ma sharri kai ita yi mai alkai. Yau da kullum sai ya fasa sharrin ya dawo yana alkai. Haka Allah ya ce. Haka Allah ya wuce. Don haka wannan ashe shine abin da Qur'ani ke koyar da mu. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce su bayan Allah nagari wa ibadur rahmani. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا كادبهم الجاهلون قالوا سلاما. الله يتي بايم ويرحم نغي. الله يتي حلون سيد سكي يمشون على العرض هونا سولي ما ستبيع كان قصة الله أنا سي شيري هونا بولا كان سبع سومو مني أنا تسكي تبيع دي اندك أبيعون وظاهر لسكي بلي يتيبا suna tafiya kan ƙasar Allah a natse domin da tafiyar da za ka yi da maganarka da mu'amalarka da al'umma sai da Qur'ani ya nuna ma. Allah ce wa idza qadabahum al-jahiluna idan jahili suka yi masa magana ta wauta ta tashin hankali ba su biye masa ata da hankali sai su ce kalu salama zaman lafiya dai ba zaman lafiya wannan taron bai yi ba. Koko duk wata harka ba ta yi wa ba zaman lafiya. Don haka shi kai mumini ka yi kowa son zaman lafiya don sai da zaman lafiya za ka yi ibadarka ko annabi da ka ji an ce a yaki sai da abu ya shaddada Allah maɗaukakin sarki ya ba da dama a yaki kuma yakin ba kowa za a yaka ba. Ya ce wa ƙatilu fi sabilillahi allazina yuqatiluna wa ba'dilu fi sabilillahi
لله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين الله يجزي المؤمنين إن ترى النبي صلى الله عليه وسلم وقاتلوا في سبيل الله كياكي أشكرهم يا الله كياكي لن الدين يتجبا وذاكوا يا الذين يقاتلونكم ودنن سكي يا كوك ashe a ka'ida ta musulunci an yadda ga gidanka ga na kirista in bai cutar da kai kai ma kaka cutar da shi ranar lahadi ya ce coci ranar juma'a ka ta yi masallaci in ana hidima ga gidanka ka gaya mai ya ce Allah sa alkhairi ya zo a yi da shi in ana hidima gidan shi ya gaya ma ka ce Allah sa alkhairi kai me ihsani in mutuwa aka yi mai ka jajanta mai in wani abu murna ya same kai mai murna musulunci ya dade wannan la yanhaqumullahu la yanhaqumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid-dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim sabina mi innallaha yuhibbul muqsitin Allah yace bai hana ku mu'amala ba da arnan da wasu yake ku ba cikin addinin musulunci don haka duk arnan da bai ce ma komi ba to Allah bai hana ka kai mu'amala da shi ba gaskiya ne Allah madaukakin sarki ya ce ku yi masa da'a kuma ku yi masa adalci domin Allah na san masa adalci gaskiya ne don haka ya al'umma duk inda mabiyin Qur'ani yake zauna lafiya da al'umma su kada ji ka kana tada hankali ko amma wani abu na rishin daidai ya hakuri gaskiya ne wannan shine dabi'an mu'minai shine sufa su shine abinda Allah ya yabesa da shi domin sai da hakuri ake cin nasara in ba hakuri ba inda za a yanguwa ba zuwa ko ina ba kai labari don haka mu zama masu hakuri mu zama masu nasuwa mu zama kuma masu kamun kai ya ku yanguwa don duk wanda ya dade Qur'ani to madam ba aure za kai ba kakkai da aganka ya kowa kakkai ta labalabe ka kiyaye ko auren zakai to ana buƙatar ka nemi izini kamar da Qur'ani ya ce a baka dama sannan ka ci gaba da mu'amala da yari don haka duk inda mu'mini yake kiyaye kanshi bangaren mace sannan bangaren amana ta kuɗi ko ta magana mu kokari mu kiyaye bangaren alƙawari mu kiyaye dan Allah madaukakin sarki ce innallaha ya'murukum innallaha ya'murukum an tuwaddu amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil 'adl innallaha yumma ya'idhukum bi innallaha kana samian basira aji innallaha lalle Allah ya'murukum yana umurtuku an tuwaddu amanati ila ahliha ku rika da amanoni zuwa ga masu su gaskiya ashe amana ko ta magana ko ta kudi ko ta micece mu cika gaskiya Allah ya ce wai Allah haka mutum bainan nas lokacin da za ku hukunci tsakanin mutane an ta hukumu bil adl ku yi hukuncin da adalci yace imma Allah lalle Allah ne imma madalla ya izukum bihi da yake maka wazi da irin wannan don haka shi ana son mumini ya zama mai rika amana ne kuma ana son mumini ya zama mai cika alƙawari shine iman dan da kaji ana magana imani duk abinda Allah ke bukata kai shine iman kai aiki shine imani ba wai bi a ce wajen wasi ba aiki shine iman shi sa Allah ya kawo mu misali da wani annabi mai daraja dan mu dau alƙawari da kai Allah ya ce wa kur fil kitabi isma'il wa kur fil kitabi isma'il Allah ya ce annabi ka karanta labarin annabi isma'il a cikin alƙur'ani mai tsarkiyaya innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya haji innahu kana sadiqal wa'di lalle shi annabi isma'il mai gaskiya alƙawari in yi alƙawari cikawa yake kaji sadiq alwa'd mai gaskiya ba mai gaggarta ba albarka mala mai gaskiya alƙawari wa kana rasulan kuma ya kasance manzo ne nabi'a mai ba da labari daga Allah duk labarin da kaji ya hito baki ne inda na addini ne to daga Allah yake me su fushi ta gaba wa kana wa kana
عمر أهله بالزكاة والذكاء وكان عند ربه مرضيا. Ajuwa kana ya amuru ahalahu bi salati ya kasance yana umurta iyalin shi da sallah haka kai ma mumini kakai baya ba zani don haka yadda muke bi wuya da dadi mu sauraro qur'ani to ya zama mun nuna ma iyalin mu ibada ta qur'ani mu karantar da su bakin qur'ani da fassara ta qur'ani da ibada a aikace su rika sallah kan lokacinta su rika tashi cikin dare suna sallolin dare shine imani ka ji shi Isma'ilu ya kasance yana ummata iyalin shi da sallah don haka da matanka da ƴaƴanka duk ahalinka ne kai ne ke da alhakin koyar musu addini dan wanda bai san abin da zai koyar wa iyalin shi bai saurare ba ba wai tsaune isa aure ba ko shekaru in ka kai girman kuka in baka da ilimin da za ka koyar wa iyalinka addini ba kai saurare ba gaskiya ne in ka an samu matsala ka riga kai auren ba karatu sai ka ji gaskiya to ka sa karatu ba makara ba dan ita ta yi Qur'ani sai da karatu dan ka duk wanda ya fahimci littafin Allah sai karatu in yau ka fara gobe ka mutu Allah zai ba uzuri amma kai shiru ba kai wallahi baka da magana dan yin aljanna za ta zanna kango Allah bai alƙawarin sa jahili dan a duniyan ta ma jahili wa halaki sha gaskiya ne tunda gwamnati ba ta dauka jahili aiki musamman yanzu wannan zamanin da muke ciki ko gadi ko kilina mai yan share share da yan wanke wanke a dauke ka wanke kewaye wallahi sai da certificate dole sai ka gama ko secondary school ce amma da ka gama suna share kwalta ka san bai karanta komai ba ko to ashe wannan kada ya isa a gurura gare ka ka tabbatar da baiwa ka je ma Allah empty kuma ka ce aljanna kake so dan haka Isma'ilu ya kasance yana umurta iyalin shi da sallah da kuma zakka Allah ya ce wa kana inda rabbihi maradiyan ya kasance ga wurin ubangijin shi wato yardajene Allah ya yarda shi haka ya Allah yan uwana cikin imani mu yi kokari mu yi kokari ba wai bin ba aikin ake bukata don haka ka zama mai alƙawari ne ya kai dan uwana duk alƙawarin da kai da kai ka cika kar ka rika saba alƙawari kar ka cewa ai African time wannan bai da alaka da addini yan uwa mu cika alƙawari in duk duniya za su ki cika alƙawari kai rika cika ba dan duk duniya ta tayi aljanna kai baka tayi aljanna ba abu bai ba amma duk duniya su kai wuta kai ka tayi aljanna lafiya koko shi kakka ce wai sai mutanen duniya duka sun zama na kirki kai ka fara zama na kirkin tukun dan tahiya in ta kai kilomita 1000 da takada yake fara ta shi mu mu yi kokari mu gyara in kai ka gyara Allah ya alƙawarin zai taimake ka amma in ka biye mu mutane yadda suka lalace kai ma ka ce ka lalace ba ba fara akwai matsala yan uwa da kadan dan haka mu daki kuma in Allah ya sa muna raye ranar litinin wannan ta tafi muna da karatu dusar ma ana ga ta kowa da kowa ranar litinin ya sura kwana shida cin garangaro muna da karatu nan dusar ma gabacin kasuwa eh insha Allah sannan ranar juma'a nan ta tafi in muna raye muna san gurin Niger insha Allah a cikin jahar Zanzibar shine da magaran yadda kwata ta jahi muna cikin garin da magaran insha Allah ranar juma'a za mu yi karatu gidan radio sannan kuma za a yi nadarar ranar asabar insha Allah kwana biyu za mu yi masu niyyar tafiya in nan yankin kake ka nemi hambalawa gidan imani in asabar za ku tai ba ku makara ba in ba ku bukatar kwana biyu sai ku tafi ranar asabar da sahi amma duk direban da zai je tabbatar da yana da takardu yana da lasi in kun baka da lasi ana yi bakin boda tamfarar na wata shida bai da naira 1000 da hotunanka da hotunanka za ka ce amma sannan za a yi CD ya hugo da ECOWAS za a ECOWAS kai da CD ya hugo yawa da CD ya hugo za ka yi su to in kai wannan baka da kalubale saboda bodan mashirin ne amma ta Nizar bodan take ba challenge ai bodan take da amma
yankwa sannan passenger in yana da international passport ya ce shi in baka da shi kuma zaka yi karti ne 1,200 ina ga kuma ana iya hada ku uku a yamako daya yolo kenan kuma harin sa Najeriya da jeje su kada ana iya hada mutum uku a yamako amma iya amfanin sharan nan kudin mota mule dusa ma mun sanya lera.